kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Ai da fari na sa Allah Ubangiji na, komai nike yi kai ne ka san nufina, ka kara ban baiwa gana wake ogana. Coach sarkin yaƙi wanda baya waso so. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Abinda Allah ya nufa babu mai canza shi, sai gani sai hange ku duba al'amuran shi. Lahu yasa a gaba babu mai rusa shi, nufawa sun zaɓe shi a dole in waƙe shi, an ba shi dodon asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi mai raba kyauta ne, na nan da can yayi masu ogane ogane. A tafa local government shi din na daban ne, baya da kabilanci mai son mutane ne. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi ka zama tauraro, a tafa local government ba kai masu goro. Albishir zan yi maku sai ku ce mani goro, yanzu an ba shi na dan amanar asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Mai mutunci da karamci a gaishe ka, mai yawan kyauta kan ya zama jarinka. Dan amana na nufawa kake haka, baka zalunci sannan garkuwar asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Ana ta tsaron ka kana ta tofuwa gamji, ba a ma gaure haka na ji a jeji. Aikatangar karfe hawanta sai namiji, dan amanar nufawa kuma dodon asu. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Musa M. Abdullah na zo da waƙarka, dan nufawa suna yabon amanarka. Shi ya sanya na ce bara na waƙe ka, ka gama gulbin mali ya baka da iyaka. Coach sarkin yaƙi dan amanar nufawa ne kuma dodon asu. Musa M. Abdullah a nan ne zan